Danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu sannan ka danna ƙararrawa mun gode. Mazaje, wai me faru ne? Ina ba cikin garari. Na me? Ni wannan matattawa. Kai! Tana gana min azaba. Kai banda abinka ka ƙara mata kishiya mana. Na yi tunani haka to na kuɗin. Sai da ana cin bashi. Ni ai da abin da na yanke shawara ma. Kawai yana cikin bacci in samu filo, in samu hancinta in danne. Tun tana mutsi har ta daina. Muka ga kai kisan kai. Kuma fa gaskiya ne. Ai abu ɗaya za ka yi. Ka zane ta cikin dare. Ai na farko sai in je in yi shekaru. Sai in kashe naira 2,500. Dubu na? Amma na zo miyan nan yadda ka san an wanke kai. Yadda ka san an wanke kai. Ce ba abin da ta iya. Kwanaki ba ta ne wai ba magi da ai na saka. To gishiri ne babu ta ce ai shi ma na saka. To ba tumatir ne ta ce na saka. Ba tattasai ta ce na saka. To ba daddawa ne ta ce na saka. To na kasa gane. Ka san me matsalar ka? Idan ka je ka yi. Allah ka je ka ɗauko rehe. Wani irin haɗi ko haɗin bakin titi ne. Ka ɗauko rehe. Na rasa ta da nan matan wallahi. Na rasa ta dangane ita. Ni ba abu in zo fita da duka ba. Rabu da ni. Na fusata ne. Ka san wani lokaci idan ne muzurai sai tsorata. Ai tsoron suke ji. Tsoron suke ji. Ga ita ba wanka ba. Ita ba wanki ba. Ita ba iya girki ba. Wani abun ni sai Wakan artahu fa. Wakan artahu. wani artahu ne. Ni daga artahu. Wallahi daga artahu. Kawai kwanciyar kan nan da take tsoro na. Kana ma tsoron ka. Ai ko tari na yi. Tashi mu tafi. Kai kuma yanzu mun ta za kai? A'a, kaga hawa guda. Kai takin da Allah. Kai kama hanyar ka. Ina taimakon wannan mata, ina taimakon bai wani aran nan. Kaga dan Allah dan Annabi ka ƙara zuwa gudina. Aminin ka da ni fa. Ba ruwan ka da kai. A'a, Sweetie. Dan Allah ka tafi ka. Je ka Allah. wajen na shayi mun fasa zuwa Je ka wani shayi. A gida nake breakfast. Je ka Allah. Je ka. Ya za a yi hadaji. An da makatu. Hadaji sallah maka sallah Madina. Ashe idan ka fito dama gurin abokananka cimin mutunci kake yi. Yanzu duk irin yadda nake haƙuri da kai amma ba ka gani. Kake zagi na ban iya girki ba. Ni kazama ce. Ban iya girki Ba ba. da ke muke ba. Hadaji. Ni na isa ni din wannan din wafi. Sannan lokalo. Ba na sa gishiri a Da ba ke ba. Matan timiri nake nufi. Matan timiri. Ba ke ba matan timiri nake nufi. Ba ke ba ce. Lallan kwado.